Drarra zan je in drama tayo a station din nan za ta kwana. Narkeken katan namiji da kai. Zaka je ka tawo da mata aure ko? Ka dauke nauyin komai da komai. Wallahi sai dai wani gidan amma ba wannan ba. Nan wannan yar iska yar tata baka suka kawo mu ita nan gidan ba. Wallahi ba wahala ka sauka miki tura ki gaba kamar yanda sauran suka yi gaba. A satin da ya gabata cikin shirin daɗin kowa. Sabon salo. Lokaci yayi da ya kamata a ce mun ƙara zafafa irin farmakan da muke kaiwa. To wannan gargagen gadan a tsakiyar gida haka fa. Gaba ɗaya ayyukan da ka gabatar ba abin da aka ci mu sai koma baya. Wallahi da baka matsa da na karere haka a wurin nan. Kaka Ayu bana kanka Allah ya kama ka kana shiga ciki wallahi ranka zai baci wallahi wata mantuwa ne shine da dawo da hanzarin dauka karanta mu banza banza bani Salam. Ina kyautar lallari ya ta shiga kuma. Ani mashina abin yake ban mamaki. Mun zo so da dama amma ba mu same ta ba. Mu jira ta kawai. A wallahi, gaskiya ba zai mai jiran gawon shanu ba. Ni kawai na matsangama da ni. To ai sai mu jira ta har ta dawo ko? Gaskiya ba za mu jira ta ba tunda ba mu da tabbacin a inda take. Gwara kawai mu tafi in an so ma saki dawo. To shikenan mu je mu kota mu bar mata sallau idan ta zo sai su ga ya mata mun zo. Yawa ko kefa. Taliya rabin katan man gyada kwalba hudu. 2800 kenan. Fulawa kwano biyu, shinkafa kwano 1 da rabi. 2500. Yawa ashe kana ganewa. Complex da madara sai kaga. Ka hada mun jimillar abin da kake bina. To lissafi ai baya ci yawa sai wannan yawa jimillar kudin ka gaba daya kama naira 8300 cike 200 yawa duk lissafin ya zau yayi daidai kaga zan furkewa ya kama 8500 yawa in yaso idan na kawo ko alawa na karba cikon kudin kai ahokanka tafiya zan baka ban kudi na ba ai daga nan ba inda zan matsa sai ka ban kudi na chas haba isa duk garin dadin kowa yake da ka ta ayuba ba fa wani dadin baki ko kabli da ba ai da zaka fada mu da fa guduwa zakai yo ina zani to bari ka ji kwaran kutsa ba zan bar kofar gidan nan ba sai ka ban kudi na a ya na ka ko fara shan kokon biki ba wa ina ita yar uwar taki ta shiga ne wallahi tunanin madu nake gashi kyautan mamun jijje gurin ta mun kasa samun ta har yanzu ha bagin biya ai lafiya ita take buya ki saki jikinki ki ci abinci inda da wata matsala ita da kanta za ta zo ta fada mana
ashe kina ciki. Wai kin ga ƴar uwan nan taki. Ku kama ku shiga daga ciki ku samu ko ta daure ta danci abinci. Kin ji ko? Ba na ce ki fara cin abincin ba gimbiya. Rashin samun kyutan nan ne ke damuna. To sarkin yaya, ba mun ce zamu koma gidan Anjima ba? Ai abin ne. Ni in ba mu da na gani ba hankali na ba zai taba kwanciya ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam baba. A'a. Ashe kuna nan? Muna nan baba. Wayyo Allah kai kai. Wai. Yawwa. Ku kike zauna. Washi Allah na. Kai jama'a. A ta ka. Ya ga kike ne ba ki bangaje ni. Ke me rabaki da karatun ta na tsini bato gala. Yau. Wani gara muka tun samu haka? Kin dai gansu. Ake kaji tsada kata tata. Sai fa ka bani kudi na. Banda ma rashin tausayi irin naka. Ka fa san abin da ya same ni a garin nan. Eh wallahi na sani. Kuma makuwa nai ban maka jaje tun da wuri ba. Allah dai Allah ya kiyaye. Allah ya mayar da alheri. Awwa kaga na fara rage hanya da wannan. Malam Isa kaiwa Allah kaiwa annabi Umar sallallahi ka bani kudin nan Ayuba ba fa baki kafi ne ba Ayuba kaiwa Allah kaiwa Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka cika min ragowar kudi na kudin nan ni sabuwa ne matata ta bani sako Allah ya sa ni tsohuwa ne ni wannan bai shalle ni ba kudi na kawai na sani wannan can kai ta shafa kuma barka ji wannan kudin ba yadda za a isa dawo hannunka ai ba malam Isa ai ba ai haka ba to kaga yanzu abin da za a yi do Allah ka raba kudin nan biyu ka bani rabi in kai mata sakon nan daga baya ma karkare eh ko karkare ni kuma ragowar kudi na yaushe zamu karkare kenan ai kudin ka ba wani dadewa zai ba dan kawo maka su dukkan eh do Allah ka daure gashi Malam Isa me kake ba ni nan to ka karba ka gani mana to ai ni gaba ta kai ne kawo haba Malam Isa kai cewa fa ne ka raba kudin nan biyu ka bar rabi amma ya zaka dau 3000 samun waje kashin asuba wato saboda ka samu ma na baka 2000 shine har ka samu bakin magana ko au bari in zaddada maka yanzu ragowar kudi na abin da ya rage a gunka naira 5300 kuma wallahi su ma karka yadda su ta satin nan na ga ya ma kai amma Malam Isa mai kanti yayi mun tsaya ya raunta mun kudin nan ba da yake barin boye su kar wannan karfar ta gani ta samu rani dan idan ta idan kudi za ta tono mun wani abu kuma daban bato gala ina ga Dalla ki kasa kunne da kyau kiji. Dalla dauki kajin nan a kai su aje a girde su. Kin gane ko? Ana girdewa a kawo ki daure. Kin ji ko bato gala ta? Yawwa, sai ki zo ki mana dabgen su. Yau sai a dauki kwaya biyu in an gama dabgen nan. A ba ɗan hijira. Kin zo kyautata ba mun da shafa mun tafiya. Dole a kyautata musu. Mu kuma wannan kwaya gudan da ta rage sai ki dan gidda da ma mana su. Sai ki dan hada da dan kirjin nan inda ya dan sha'ir da Dauda da ba. Eh sai a hada mun da cinya a dan mika mun. Yawwa. Eh lalle kan. Yo daga cewa zan fita. Ai ni ba san abin da ka shirya ba kenan. Daga cewa zan fita. Na ce in sun ga masu girka sai kawai ka kata da hankalinka. Haba. Ku yi hakuri babu komai. Bari mu din zamu dafa kafin mu koma gidanki wata da laliya. Da dai yafi. Ni ba. Ba haka nake so ba. Ina so ne inda na kafa doka nace ga abin da nake so na bada umarni to ai abin da nake so kawai kar zo ana min wani cece kuce wallahi ba komai baba insha Allah za a hada komai koda naji ba da la'ir hijira sai a daure a kinsa ai komai da komai kin ga sai mai kalatin rana da su ko da yake ne irin wannan dabgen wallahi ya fi dadi da sassafe ko kuma in dare yayi
ko ma yaushe ne mu dadi zai yi mana ni na fita nema idan kun hatta mu komai ko aika binta lota kirawo ne in ta taso daga makaranta yawa me kike bi kauri to kafin ki tafi ki ka kudin tafin da za a yi dabgen ko ah ai ta riga ta tafi baba hatta fice haba baba a bar shi kawai indai tafi ne ai ba zai gagara ba mun gode Allah saka da alkhairi Allah ya bar zumunci Allah sarki sarki gimbiya wala dake da alawiya ba na iya bambanta ba inda kira nan alawiya nan haka kuke a gwame ba bambanci Allahu akbar Allah ya muku albarka Allah na wannan dan shiga daki dan kin tsafo kafin ku gaba da Allah yanzu dan in ji tukunya na zugu da Allah to baba yabo eh to baba an gode Allah ya saka da alkhairi Ibrahim Dam anti me ke faruwa ne Na shiga kitchen naga breakfast ɗinka baka dauka kai ba Na zo nan na ganka kai tagumi Me yake damun ka Lai abubuwan ne anti To kuma dai me in ba za ka faɗa mun ba dai ka ringa daukan komai a sani Ka ji ko Ba komai anti yanzu ka je ka dauki breakfast ɗinka kaje kaje abincin naka fa anti bana jin cin abincin nan a aje min shi kawai idan na dawo sai in ci yanzu zan je studio ne na dan yi wani aiki to yanzu haka zaka tafi studio din ba ta riga ka ci abinci ba kai kai ol safa Ibrahim ba ku mai na gudi amma insha Allah babu da zai faru to shikenan sai dawo to sai dawo aba mallam idan ka shigo mana ko sallama babu ba komai idan ka ce mun babu komai kuma ai ba haka na san ka saba behaving ba bayan da zai ka ci babu damuwa a tare da kai yanzu dai ko dai maganar gimbiya ce a ranka yanzu lalle haka ne abokina kacin ka ina cikin damuwa ne saboda irin halin da naga gimbiya a ciki musamman ma lokacin da naga tana kuka wallahi sai da naji kamar nayi kuka wai kai ka san abin da kake faɗa kuwa? Na san abin da nake faɗa. Ni fa kaga dole ma sai na ji na nemo inda gimbiya take, domin na san wani irin hali take ciki a yanzu. Haba mala. Kar fa ka mayar mana da hannun agogo baya. Yanzu nan fa na gama tura mutane waƙar engagement ɗinka. Gashi duba ka gani mutane har sun fara receiving. Kar ka damu abokina. Za ka yi ci gaba da turawa kawai. Ni kaga yanzu bari je gida man dauko breakfast ina sai na kawo nan sai mu cini da kai ko in ya samu da mace wa kana nufin baka mai breakfast ba salamu alaikum ya alhadin Allah barka da rana yau sabbi ina gajiya me yake faruwa alhaji albishirinka mhm Na zo maka da babban albishir mai dadi. Mutuniyar ka ce ta dawo. Mutuniyar ta? Wace ce mutuniyar ta? Gimbiya. Gimbiya? Kwarai da gaske. Kina nufin ki ce min gimbiya ta dawo? Gimbiya ta dawo. Lalle wannan albishir din naki yana da dadi. Wannan ba dangari ya rike ba gari ba dadi yanzu. Jelu. Ai da na tuno tsohon alƙawarin ki na umaran nan kin samu kin tafi
yanzu ma ai bata gagara ba Alhaji. Ba za ta gagara ba ai. Kada ki damu Delu. Da sanni dai komai zai yi daidai. Yanzu ina gimbiyar take. A gida na baro ta yanzu ma. A yau din nan da safan nan. Allah halita ta na cire na siya masa kayan karin kumallo. Ah lalle albishir din nan nake yi dadi. Yanzu abin da za a yi Delu. Ga wannan saboda kaunar da kike nuna wa Gimbiya. Ki nemi kokati ne ki sa a wayarki. Godiya nake yi Alhaji. Ah ba damuwa. Da man kuwa ina so in kira ƙauye. Yawwa. To godiya nake Alhaji. Na barka lafiya. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ni ce. Bacho gala. Bismillahirrahmanirrahim. An dawo daga gantalin. Gantali dadi kirki wuya. Lawa kamar. Haba mallam. Ni ce na dawo ma daga gantali kenan. To in ba daga gantali kike ba? Ina kika je? Nan makota na shiga fa dubo sahura mai dusa. Ka san bata ji dadi ba. Allah farki. Sahura. An sahura. Lawa akbar. Wannan baiwa Allah ta rade tana fama da wannan jinya. Allah. Allah ka tashi ka fadinta. Allah ka tashi ka fadinta. Mallam. Mhm. Ne fa yaran nan fa har yanzu fa ban ga sun miƙo komai ba. Basu ce mana komai ba, basu ce mana gashi ba. Allah ya miki albarka bucu gala. Ki riga ni a baki. Na riga ki a zuci. Ai nan zan manta dai. In ban da tunane babu abinda nake faman yi. Ai sa ki ga nayi bakan na kyale su tukuna daga bayan zo in masu bisawo. Amma tunda Allah sai yanzu sun zo sun kwashe girki. Wannan girkin da so da kansu kai na tabbata sun kwata kirawo mun su yanzu ayi ina aka kwana ina kuma za a tashi ina za a tashi yawa ɗan hijira kuna ina ɗan hijira babu da ga muna to ku ƙara so daga nan mallan ne yake son magana da ku. Yar hijira? Na'am baba. Dama abin da za ku kaji na yi dan shiru so nake ku huta. To na tabbata yanzu kun huta har ma kun gagije. Saboda haka shine ka san duk mutumin da aka ce ya fita kasashen waje. Na tabbatar kun dawo da dukiya mai nauyin gaske ma duduwa. Saboda haka tunda daga dawowar ku shine sai da farin ciki a lullube ni. Na tabbata kujerata ta aikin hajji ta bana. Da ni da wace ba ga bacho gala. Wai wai wai. Gaskiya ne. Wanda za mu soki farali. Saboda haka a dan kan fito min nawa ka san a bani in yi so sai in je maza in biya kujera. Kada ta kure. Yawwa. Allah ya maku albarka. Allah ya maku albarka. Magana fa mallan yake muku kun yi masa shiru. Ha'a. Baba mu ba mu samu kuɗi ba magana ma ta gaskiya babu abin da muka samu in banda bakar wahala ta hanyar mu ta ƙetarewa jar ubanna ke bato gala ke don ikon Allah wai na zauniya tun duri ya fadi ke yar hijira ki dube ni ki zo ki ne miki ki rena min hankali wallahi ƙarya ne tusa ba ta hura wuta wallahi ƙarya ne Allah wallahi Allah baba babu rainin hankali a cikin maganan nan maganan gaskiya muka faɗa maka idan zaki fadi gaskiya ki fadi gaskiya kawai ehe rama da ita bato gala wani irin da rene je magi bai gani ba ni za ku rena mu hankali ku rena mun wayo yawan duniyan nan ma ni ma fa nayi shi tun daga birnin Sarmakandi har Santambul ma ba inda ban je nayi cira ni ba a shikenan za ku zo ku rena mu hankali in za ku kan fato ku kan fato ba za ta yi ni in zo in yi kiwon makahon jaki ba babu ba ƙarya sa'ani ta gaya maka ba abubuwan da suka faru da mu akan hanya labari ne mara dadin ji ke kuma irin da ke salan kenan ko na renin hankalin zaki ga mu to tafi da abin da ya faru mu ji bayan da muka tsallake iyakar kasa sai muka ratsa ta cikin sahara a yunkurin na je inda zamu je mu mun yi tafiya na tsawon kwanaki kwatsam sai muka da ɗan tawayen cikin sahara ɗan tawayen nan suka kama mu suka mana duka baba suka mai da mu kaman bayi wasu ma sanadin aka suka rasa rayuwar su tsawon lokacin da muka dauka muna hannun su
babu abin da muka samu sai bakar wahala da kuncin rayuwa da girma muka samu muka tsira da rayuwar mu. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ce yadda dai kuka je haka kuka riga kuka dawo. Sankal makal kai waɗannan yara wato ko bakin jinin ma a can ma sai da kuka riga kuka nuna shi ko kuka tafi da bakin jinin ku kuka kuma dawowa da shi kai an dai yi asara tiranin farabar bela ba yadda aka je a banza haka aka dawo a wufi ba cogala a balbela ma akwai wani launin daban ku ne nan kuke ce man balbela da launin su daya kai kin taba ga jabbal bela ko ba duk ba farare bane gaskiya wannan yara wannan yara an kora an kun cuce ni ku ja man wata baka asara wani da ina murna ku je alhaji na tazo amma da ke kuma su kashe mundiriki ne a shikenan alkurani wani hada so muku kaji inje runtumar da kudi na inje so kaji inje alkurani ba ku sawa alkurani sai an biya ni haba na yadda aka je haka aka dawo wallahi sai na bi kadu alkurani sai na bi kadu kudi na Allah sai kun biya ni yau shekara nawa ina ce da ku a gidan nan in ke wata ku tashi ku je ku fita kasashen waje ku je ku ci kun dawo haka sankal makal ba ko karfan fana alkurani ba ku sawa haba. Ashe sannu ku da zuwa. Sai muna da manyan baki kenan su gimbiya. Sannu ku da zuwa. Ai mun zo baki nan muka shibiri dai mu je in anjima mada shine yanzu muka sake dawo. Allah sarki ina daga ta zama ai banga ta zama ba ƴaƴan nan. Sannu bari dauko muku tabar ma ko. Bashima ba sai kin dauko ba. To sai mu gama anan. Kyauta ina Madina ba mu ganshi ba. Wallahi Madina kin ka anan gurin na ajiye shi daga in shiga makwabta in je in dawo. Eh kawai sai nazo na tara banga mutun a gurin ba wallahi ka san me layar zana wai kina nufin ki ce wai madu babu ya bata wallahi ya bata madu ban ganshi ba ta yaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kyauta wanne irin sakaci ne zaki ce wai biki ga madu ba dan mutun da yafa sakaci kuma karki saki fadan wannan kalmar tunda kuka tafi waje ta taba aiko min da sisin ku ba na kula da shi wannan din ma wallahi tallahi kaddara ce ta ratsa haba kyauta kaddara fa kika ce karki saki cewa kaddara ke dai kici akwai wani mummuna manufa da kika boye a cikin zuciyarki haba sa'adatu wallahi babu wata boyar wani manufa a zuciyana a game da yaran nan wallahi ba inda ban je na kai cigiya a garin nan ba na je gidan mai gari na je taji office wallahi tallahi dan a samu an ganshi aka mishi har kofar auda yake ta sai na bashi ma kudin nemo shi kin ga yar uwata ki kwantar da hankalinki duk inda za a yi sai ta nemo mana madu inda ta shiga tafiya ta kawo mana madu haba sa'alatu ya zan yi in yi hakuri da rashin ganin madu ba haka bane ba gimbiya insha Allah za a ganshi kin ga kyauta idan zaki je ki nemo mana madu ki je ki nemo mana madu idan ba zaki nemo mana shi ba to ba zai mana kyau ba daga mu harke to Allah ya bayyana shi ma ya ubangiji Allah amin Mere ya kace da mana mace kaga kara sai mai dukiya e ba ka kurdi kai ke Malam Kabiru ikon Allah ina zaka je da tsakar ranan nan haka ka dinga hutawa kanka mana Allahu akbar wato Alhaji Buba in Allah ya taimaki falke sai kayan sai tsinke a gindin ka ba ai duk wannan sauraron da ka gani ke yi ko gidanka zan je saboda in je in kai maka albishir to Alhaji Buba su gimbiya dai sun dawo ka bani wata yar bazawar dariya to ai wannan tsohon labari ne wannan labarin ya rade da shigo mana haba Malam Kabiru yanzu tsakaninka da Allah Alhaji Buba wane ne wanda yazo ya gulmata maka wannan maganar tsakani da Allah ye haba wannan labari daga cikin gidanka ya fito ka san kuma bayan haka in dai anan garin dadin kowa ne labari ba ya boye mana
duk inda abu ya faru to sai ya shigo mana. Kai oh wato ba cogala saboda abar iya munafinci da kinida da zurmu guddu ita ce wato ta fadada ta je ta baka labarin kafin ni in zo in kawo maka dan kuma waye ta ma ƙara runtuma man kare hadi cewa wai ta je ta wai ta je gidan sahura mai dusa ta je ta duba ta kai la ilaha illallah to da mun wannan ne zai kai ka gidan nawa in dai wannan ne to ni zan abunna a ai bayan diya akwai wata caca a takeice dai su gimbe alqur'ani Allah sai sun biya ni kajina wanda ni je da so ah wai ne dan ya aban azike in karrama su sun je kasar wace sun samu maduduwar dukiya su zo su hutar da ni tsofe da ni su hutar da kansu su zo su hutar da ni wa ma zai ka zo man fankan fa yau ka gani Allah idan kun ba su biya ni ba Allah zubu ba ka san Allah dan sa su tattare ɗan koma tsantsu ranka ta kaf su kwashe Allah in fatattake su in ba su kora kare daga wannan gidan to kai ma arzikin ka suka ci dan kada a zo a ce na nuna maka isa kai da kayanka isa da mallaka ban zo na gaya maka ba kuma ka san da ma can na sa akwai wani abin da aka san za a kula harkar alheri tsakanin kai da hanshakiya ko ba gaskiya ba nawa ne kudin kajin naka ai Allah abin ba yawa kajin kwaya uku ne kacal amma firda ne na so su naira 700 ko wace guda daya kaga in kai jumla kudin kenan guda uku kenan nawa kenan kaga 2000 da naira 100 kai ba karamin kudi ba ne ko kuwa 2000 da naira 100 barai kuwa to amma wannan asara da bai taikama ka zo ka ce da mutum ka zo kana famun kewan makawan kare ungwari kenan zan baka 2000 yanzu ba ni da canji ga 2000 kai hakuri da ita ka gane ko Alhaji Buba alqur'ani kudin nan idan aka ce kwandala ta rige ba zan ansa ba dakata da Allah cukun naira 100 na ce baka ba naira 100 kuma mallam Kabiru ga 2000 fa gata a hannuna me naira 100 Alhaji Buba mai kudin dadin kowa sallah makka sallah madina kai ina jin Alhaji Buba Allah har abin kawo 2000 din ko suna ina ba ni 2000 din eh kana abin nan na jima hakuri suka je kai sallah Alhaji Buba to yanzu dai ka garke dai ga kuma karin wannan 1000 to dan kudin cefanan da ka kashe musu ikon Allah da abin ice da aka siya aka girka ga 1000 ka kara 1000 guda Allah ya tukan mahaifa Allah sakiya da alheri wannan shine magana Allah yawaita irin ku a dadin kowa ba irin su wancan nan ka wallahi salamu alaikum salamu alaikum yo hala ayuba me gidan yana ciki ne a baya ne yau kuma shi kake nema ne a to ni kuma ina ne ina neman su yanzu a to shi na gani ni ma ga wannan a kai kullum ba a raba ka da dawainiya ba komai wallahi kai mun gode wallahi ba zumunci a ba komai ai ni kauna tsakani na da Hannatu ai yanzu ma aka fara gaskiya ne kuwa to kaka eh ai gara shigar da ka annan cikin gida kafin wannan rigizo ta yi zo idan mama na lissafi kina fara gaskiya isa wuriki kai ki dawo ina jira gimbiya idan Allah ki daina kuka haka ki daina damuwa in Allah yadda za a ganshi kyauta ki san zafin batun dakuwa da zaki faɗa haka ha ba sa'adatu wannan wace irin magana ce wani ai bakar magana kike gaya min to ai da kin san zafin haihuwa da biki bar madiya bata a hannunki ba to kar da yake min rashin kunya da kika saba eh a gaskiya ce dan Allah ki rabu da ita mu da mai da hankali akan abin da ya dame mu uwa haduwa ta zo daidai da zama gimbiya ai da man can wajen ki zanje sai gashi kuma mun kici bisa hanya ba dole mu fito ba baka ga mu bazar ba me faru haka na gan ku bagazan lafiya dai ko ina maganar lafiya gata nan wai daga bata amanan madu aka bata amanan renansa shine ta batar da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kyauta ya aka yi haka ta faru wallahi tsautsayi ne wai zagin mahaifi yaron nan a tsakar gida na bashi daga inje makwabta in dawo fa fit kamar mai layar zana ne me shi na rasa wallahi subhanallahi subhanallahi amma akwai wani hanzari ba gudu ba
kun je kun bada cikiya a gidan mai gari? Wallahi ba inda ban je ba, na je gidan mai gari. Na je charge office, din na je na kai rahoto ko Allah zai sa a ganshi. Ni ma ina cikin damuwa wallahi. Yarwa ta ki hakuri. Insha Allah za a ganshi cikin tada hankalinki. Gimbiya. In Allah ya yarda ni ma zan yi hobbasa irin tawa. Insha Allah ganin an ga yaran nan. Ai na ganki cikin damuwa, ni ma a cikin ta nake. Yanzu ba damuwa. Zan je in bada ciki a gidan radio. In Allah ya yarda za a dace. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Allah ya sa, mun gode Allah. Ba damuwa. Mun gode. Kwantar da hankalinka. Kamar ka kashe mutum. Mu labarin aurenka da Hannatu, wannan an yi an gama ma sunansa. Tun yaushe ko ka mai yana so? Ko ka mai baya so? A ba ni tun naga amarya da ango. A ba Hannatu amaryar Mallam Ayuba ba? Masha Allah. Allah dai Ubangiji ya kai mu wannan lokacin. Allah ya bai girma. Wai kai. Wai wani irin na taccen mutum ne kai? Ba na gaya maka kan sake ganin ka a kofar gidan nan nawa ba? Haba da Allah ka mai. Wai me yasa kake min irin wannan ne? Kada shiga min hanci da gudindine. Ha? Allah dai huce zuciyarka baba ka mai. Dama ni na zo ne dai sa da. Ha? A ba mu rawa gaba hansi mana. Kaga duk wannan fukar da yake yi ta banza ce da wofi. Ba fus. Baba abinda zai iya taimaka min da shi a maganan wannan abin ko ta zuwa yi ni din dai ni ce nan ka ganni ni ce igiyar wahala haka nan dai zan abin nan na ruwan baba ka mai injin da lafiya kake ka mai Gimbiya daga ina haka me yake faruwa? Sauna uku gida ina zuwa bana samun ku. Wallahi danta ne Madu ya bata har yanzu ba a ganishi ba. A garin yaya? A garin sakacin ta gata nan ta bar shi ya bata. Kai dan Allah Sa'adu gida na fadan wannan magana ni ma ba a so na ba kaddara ce wallahi ta rasa. To yaya an sanar da yan sanda mu je mu sanar da yan sanda mana? Ko za a iya samun sa? Wallahi ba inda ban je ba din da ya kamata in je na je na kai rahoto gurin yan sanda. Na je gurin mai gari komawa ce dai ban yi ba. To inda haka ne ya kamata a ce mun je wajen sandan domin mu ji sakamakon da suka samu ko? Ina ga hakan ne zai fi. Eh? Kin biya hakuri zaki kin ji? Tashi dan Allah, tashi tsaye, tashi tsaye, tashi tashi. Tashi ki hakuri. Ni yanzu bari na shiga na bawa wannan makullin mashi ina sai yanzu mu tafi tare da ku gaba ɗaya. Kin ji? Wallahi matukan ba a game da ba ina so ka duba Allah ka gaya mu tsakaninka da Allah nawa ne kudinka da suka karba a hannunka gaskiya kudi na na wannan rana ban san adadin su ba dan ban san kansu ba amma akwai wa'ensu kudade wanda suna cikin wata bakal leda da na sa na kulle wannan kudi ne naira 45,000 a cikin wannan leda takwara dan uwa yanzu da wannan mazan kudin a kugunka kuma duk har ka bar nan ka same su kwarai kuwa lalle zan zo zaka nemo min roban nan ne ma zan sa ta kusa da kai inda sab ganan ta ku tafi sabilillahi ta fi wannan ta maja shut up sorry sir ina ruwanka idan ma zubar ruwa zai ai ya rige na shi me naka a ciki sorry sir sorry sir sa sunan mu iri da takwarana ne sa abin da nake so da kai na'am ka kiyasta mana da waɗanda suka warta din da waɗancan na ledar a kalla za su kai nawa in yaso mu sai mu ga me ya kamata ni naira 45,500
da 50. Dinnaka ne? Dinnawa ne rake. Kana ji na? Eh, bisa ina ji. Za ku biya shi kudin sa. Naira 45,550. An gama uga, ba ku mai. Kuma ni za ku ba. Ba matsala, za mu biya dira uga. Kai kuma zan kawo maka kudin kari gida. Ba kuma gaba biya nake. Fito da wancan ɗayan. Okay, sir. Kai zo nan. Kana ji da ko? To ko da ma dai ma kun biya shi kudin nashi. Dole ne mu dauki tsauran mataki akan ku. Kotu za mu tura ku ku je can ta hukunta ku. Gaskiya. Hawa uga bala ya ka uga. Kai. Abin da yasa da rashin jin ku ne ya jamu ku. Ku dinga lalluba mutanen garin nan gaba daya. Kai yanzu wannan mai laifi ba. Uga ai haku. Yusuf ba za mu kiyaye. Uga gaskiya bala ya ka uga. Hawa uga kamar ta ka raga mana ko ba ka uga. Saboda ka san duk fita kwance yanda muke muna an go ku muke lafiya ku ba san ko ba ka ba. Kuke lafiya. Yanzu abin da eh uga abin da ya kamata a yanzu kawai a damar wannan bawan Allah. Ka gane mu je kawai alalibo masa ayin sukunta mun sa kawai a danka masa ko ba ka ba garau eh mana Umusa an yi so gobe sai a kiyaye dukkan su nan ba wanda bai handun oba da tsohon sa ba wannan kamata duk arate su ba wanda bai handun oba da gidan su ba a sunan ku da zuwa dala ku yi hakuri muna dan kokarin mu san da wani kesi ne ba da ba wallahi ba zai yiwu ba ehe wulagancin da kake mun a gidan nan ya ishe ni ai kana ji na shine ka shige daka ka banni ko ina ta kumfar baki ai kana ji na fitowa zaka yi akan maganar mallam ayuba kana shiga min hanci da gudun dide ka fito ai wacce za a yi ta kawai ta kare ehe wai ke adama wacce irin bakar da kikiya ce gida huma mai daskarariyar kwakwalwa ne da kikiya baka ce sa har kanka da kikai ba a da kiki daya da kikai mu biyu daga ni har kai sa kanka a ciki Hannatu dai ya tace kuma ba wanda ya isa ya canje wannan magana aure kuma ba za a yi wannan auren na jahilci na daƙiƙanci domin a saba wa ubangiji ba a nan gidan ga miki gaskiyar zance ka faɗa abin da yake ranka sak ka faɗa abin da yake ranka kawai ka more tunda so kake ka kafirta ni ka ji dadi kai ga mai mabudan aljanna a hannunka ko ba ni da mukullin gidan aljanna amma kada ki manta kofar da zaki shiga a karkashin tafin kafata take sai na daga zaki wuce wallahi dan da ita lahira da banci in a duniya ne tun ne bata kali da kai wallahi na wuce to ni dai na fada wannan rashin mutuncin ba za a yi shi a gidan nan ba to za mu ga yadda za a yi wai an binne tsohuwa da ranta barai to so, abin da nake so da kai ku yi kokari ku je gidajen radio domin a fada da in cigiya ka gane a fada da in cigiyar ko da Allah zai sa a samu yaron okay mu muna yin iya kokarin mu anan kuma in Allah ya yarda insha Allah za a ganshi to ba komai officer ba komai insha Allah haba babban ya warewa kuma da kai ai kamata ya saka baki saboda a bar mu musamfe ko ya garau eh mana wow mu je kai ko Allah ke kai ni mata kaina nake yau kaji kin ga yawa ta yanzu ku sai ku ce can gidan mai gari kenan ni kuma zan tarke ki na fa zan ji gidan nake wani sako ko masal Allah ya sa a dace to amin Yeah.
A lafiya lau kuma nan lafiya. Malalla. Baiwa Allah. Na'am. Ba ke ce kika zo ba ke ƙara zuwa ba? Kan batun yaron wajenki? Wallahi ni ce Allah bai. Daman ce muka bari mu dawo mu ƙara bibiyar lamarin ko Allah ya sa an dace an ganshi. Eh akwai wani yaro da sarkin rigar Fulani Manori ya kawo mana shi. Bas dadi bada barin nan ko awa ɗaya ba sai ba. Allah ke muke ka. Amma zan shiga ciki in kawo muku shi ko Allah zai sa a dace ko shi ne. Wannan gaskiya ne. Idan ko ba shi ba ne sai a ci gaba da yin addu'a Ubangiji Allah ya bayyana shi. Mala tsala. Allah ke muke ka. Zan shiga in je in fito da yaron nan ko Allah zai sa a dace ko shi ne. To Allah ya sa shi ne. Allah ya sa shi. Amin. Allah ke muke ka. Zan shiga ciki. Allah ke muke ka. Allah Ubangiji Allah sa shi ne. To nasihar da zan muku shine a daina sakaci da yaro. Allah ya sa shi ne. To nasihar kenan da zan ga. Alhamdulillah rabbil alamin. Madu. Kina nufin shine? Eh shine wannan yaron. Madu Sannu. Sannu gaji. Sarki. Na ka tafi ka bar da kwara biyu Madu na Allah sarki Madu. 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 Ka ga mun ka Madu ka ganja. Madu. Zo. Allah mun gode maka. Alhamdulillah rabbil alamin. Kike da shi din ne. Mun gode ranka da Allah. Ya wajen naku ne ko? Wallahi shine Allah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Ah ku saurara. Akwai nasiya da zan muku. Allah ya muke. Wannan da da Allah ya baku ko kuma yara da Allah ya baku. Wato abu ne wanda ya zamanto Ubangiji ya baku amanarsu. Ku kula da lafiyar su, ku kula da ilmantar da su. Allah ya muke ka. Cin su da shan su da tufafin su. Da kuma ilmantar da su duk yara ce akan ku kuma ba ku san cewar yanzu wani zamani ya shigo ba na satar matsafa suna satar yara ko kuma masu fiyade suna yi da yara ko kuma ya zamanto masu garkuwa su ma suna yi da yara gaskiya ne to saboda haka zan kafa doka a garin na ma tsalaha Allah ya muke ka zaka ga ya san kira cewar ijini mai garin dadin kowa in dai ba wani abu ne yazo na kaddara ba duk mutumin da ya kuma sakaki da dan sa to zan masa hukunci mai tsanani Allah ya muke ka wannan kamar kowa ya ji a garin nan namu na dadin kowa tunda sako ne daga gare ka na mai garin dadin kowa kuma shikenan ku kiyaye Allah ya kiyaye gaba amin kuna ji na ko Allah ya muke ka mun gode Allah ya saka da alheri to mun gode amin ke kuma me ya kawo ki gida nan ki saki fuskar ki na zo miki da albishir mai kyau ki fada mu albishirinki gimbiya da sa'adatu sun dawo gari kyauta you know what I can tolerate everything anything amma ba na son fake news da gaske kike tsakanin mu ba ƙarya idan kina musu ki dauke motar ki ki shirya ki je zaki gan suna nan a gidan gimbiya da sa'adatu amma na ji dadi wannan labarin da kika kawo min fa hello ina mutanen gidan nan hello ina so gimbiya ne lafiya kika shigo mana gida haka ina gimbiya yayanki ha yau ka ji mu da mata to wata sabuwa kine kuka dawo ko nema na baku yi ba ko kun je kun samu all the dollars kuka hada baki da agent dina wai tukunna ina agent na wane kai kika san inda yake madam kin ba mu ajiyar sa ne ki je ki cinki neme shi amma ba gurin mu ba ke ki bari na fara magana da yayarki when it comes to your tone sai ki magana kina ji na ko kin ga bana son wasting of time yanzu ku shiga cikin dakin nan ku tattaro duk kudin da kuka kawo duk dollar da kuka kawo sai mu je gida na zamu yi discussing yanda zamu raba su eh ta lalle madam inna mu koi ɗan rena hankali ce ke mu da muka je muka sha bakar wahala da kir muka samu muka tsira da rayuwar mu ta bijan to kariya kuke
ai kyauta ta faɗa mun duk ƙaryen da kuka shirya. Wato kun cinye duk kuɗin da kuɗin agent dina, shine za ku zo ku yi mun raining wayo ko? Ha? To ba zai yiwu ba. Kin ga madam. Ki sa kafarki, ki fice mai daga cikin gida ko kuma yanzu nan ranki ya baci. Kin gane? Wow! Wow! Er ira ta dawo za ta yi mun cacan baki. How dare you talk? Ke, dan Allah ya isa ka, ni bana son wannan hayaniya. Ke, mind your language. Ki shiga cikin hankalinki, in ba haka ba zan mamake ki yanzu nan. Madam, ki duk abin da zaki ba zan shiga hankalina ba. Kin gane? It's all right. Zaki ga abin da zan yi. Sai na hada ku da police. Idan kin tashi ki kai mu kotun duniya ba police station ba. Kin ji ba? It's all right. It's okay. Ah, wai murya nake ji kamar matan Olabo. Wani gijiyar abin nan Alawiya ita ce ta zo? Ke? Baba ba ita bace Gloria ce. Kaga, tunda kai dai ba wani abu zaka iya tallafa min da shi a wahalar auren yarinyar nan ba. Ka kyale ni. Kuma ka kyala Malam Ayuban nan tunda ya ce zai taimaka kuma zai rufa mana asiri. Indai wannan surutun da kike ta yi kina ganin shine mafita to ke dai an makota su gane bakin halinki ba za a yi ba. Haba inna dan Allah tunda zan nake ba ku hakuri ko hakura ku magana. Tanga dan Allah rufe min baki. Karin kuma jin magana ta a cikin wannan zance. To bari ka jin gaya maka. Ko kana so. Ko ba ka so. Hannatu sai ta auri Malam Ayuba. Sai dai magigani ya kauda idansa. To tunda abin naki ya zama rashin mutunci. Ya zama rashin kunya. To bari kafin ki kulle wancan auren. Ni zan warware naki. Ki ban min gidana na sake ki. La! Majininta ya hau. Ina so in ga ranar da zan kama rafaɗa hannuna. Wannan shine abu mafi sauki. Ƙarya kake mace amana. Lallai akwai masana. To in dai magana kuɗi ce bani da su. Shugaban ƙasar matalauta.